Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Daɗa. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Samir ya ce, Din ba zan ce maka ban taɓa yin amfani da mace ba kowace iri ce, saboda idan na faɗa maka ba lallai ka amince ba, amma ka ji wannan. Ya ce abubuwa guda uku suka taru suka sa ba zan taɓa iya yin zina ba neman mata. Din wallahi ni da kaina wani lokacin ina mamakin kaina, wani lokacin har tsoro nake ji, ina tunanin anya kuwa ni namiji ne, saboda ko kaɗan bana jin sha'awa a tare da ni, sai dai karatuna kawai ke bani sha'awa a yadda nake fahimtar shi sosai a yanzu. Abu na farko dai Din, kaga mu addinin mu ya hana neman mata, Allah ya haramta, amma ba wai ina sanar maka da cewa ina da tsoron Allah da imanin da ya ratsa min zuciya wanda har yasa ba zan iya zina ba. Ni na san ba wai wannan bane da ni. Abu na biyu Din, tun farkon zuwa na Oxford karatu bana mantawa dadi a nasiharsa zai tafi ya bar ni, yace in guji shiga cikin hatattun abokan wanda shiga cikinsu zai bata ni, in zama mai aikata abin da Allah baya so, in zama mai yawan ɗauke ido akan kowace halitta don gudun fada wani hali. Dadi ya ce da haka gara in dawo gida in yi aure, har gobe kuma idan ya zo sai ya gaya min haka. Wallahi ni da farko da ban fahimtar abin da yake nufi sosai, sai yanzu nake gane manufar dadi, domin dai kowace halitta an halitta mata sha'awa. Samir ya ce Din, tun farkon rayuwata ina son naga ina faranta wa iyayena rai, don haka nake so gara na waye gari na guji abin da dadi baya so. Wannan ya daɗa sawa na ƙi zina. Samir ya numfasa ya miƙe zaune, kamo Samiha ita ma ya tayar da ita zaune, yana yi mata wani irin kallo, ya kira sunanta ya ce Dr. Shahid, ya ce kusan kamanninmu ɗaya da ke. Samiha ta ɗan kalle shi a hankali ta ce a ranta ta ce ji wani cin fuska, kamar ya ji abin da ta ce, ya ce haka dai yake faɗa. Na san sunanmu ne kawai ya kusa kama, amma wane ni? Ina naga irin wannan idan naki mai hargitsa lissafin mutane, ya faɗa yana murmushi. Bata tanka ba, ya ce murya mai sa mutum ya ji kamar an masa allurar bacci. Samiha ta miƙe kawai saboda ta gane lokacin sallah ne yayi, ya sa ya dakata da labarin. Samir ya riƙo hannunta ya juyo tana kallonsa. Ya ce baki ce komai ba. Dan shiru ya janyo ta a jikinsa, tana faɗowa ya riƙe ta gam, ya ɗora bakinsa a kan nata, duk mutsu-mutsunta ya ƙi saki sai da ya gaji don kanshi ya ƙyale ta. Tuni idonsa ya sauya. Samiha kuwa da sauri ta miƙe ta shige toilet tana kuka. Tare suka yi sallah sannan suka ci abincin dare. Samir ya faɗa wanka, suna shirin kwanciya ta ƙaraso da fresh milk a hannunta ta miƙa masa. Gaba ɗaya har hannun nata ya haɗa ya riƙe, ta kalle shi ma kallon ta yayi, ya jawo hannunta suka zauna a gefen gado. Dukansu suna riƙe da kofi. Samir ya zuba mata ido, ya kira sunanta ya ce don Allah Samiha, menene a wahala a magana, rashinta ya yi yawa a gurinki, ke komai bai dame ki ba hatta buɗe bakinki. Kanta a sunkuye ya ci gaba da kallonta, can cikin ransa kuwa rashin maganar ta ma burge shi yake yi, saboda duk bakin da ya cika magana sosai wata rana zai gwada yin ƙarya. A fili ya ce Samiha, talk to me mana. Ta ɗago ido ta kalle shi, kallon yana ƙara kashe masa jiki, kawai ta zame hannunsa ta miƙa masa kofin zuwa bakinsa. Ba wani musu, ya kai baki ya shanye, ta miƙe za ta mayar da kofin, ya bi ta da kallo, ta kasa dawowa inda yake saboda yanayin da ta ga Samir ɗin ke ciki, tamkar yadda suka yi aure yau. Kusan tunaninsu iri ɗaya, shi ma tun da ta bar gurin ya kwanta da gingine ya rufe ido, ya rasa wace irin mace ce ita, kullum ta Allah sai ya ji kamar bai taɓa yin komai da ita ba, tamkar a ranar suka yi aure. Ya ɗan ji shirin ya yi yawa, ya miƙe ya bi ta, sai ya tarar da ita a tsaye a jikin bango, ya ƙarasa inda take, ya tsaya a gabanta, yadda duk suka yi a lokacin tamkar waɗanda ba su saba da juna ba. Bai ce komai ba, kawai ya sa hannu ya ɗauke ta cak ya shige da ita kan gadon su. Iya tunaninta labarin zai ci gaba da bata, amma ko iri-irin labarin bai tuno ba a lokacin. Kwana biyu yana lura da ita, yana son ya ji ko za ta nemi ci gaba da bata labarin, amma shiru bai ji
ta yi maganar ba, har yau wajen karfe 9 bayan sun yi breakfast sun shirya ya dinka kallonta ko kaɗan ba yin kanta ba ne rashin magana, halitta ce kawai. Ya ɗan zagayo ta bayanta yayin da take zaune tsakiyar gado tana ƙoƙarin kwashe rigunan baccinsa da suka cire. Jinsa kawai ta yi a bayanta daidai kunnenta, hatta numfashinsa yana sauka tsakiyar kunnenta, bata motsa ba har sanda ya zira harshensa cikin kunnenta sannan ya kuma busa mata iskar bakinsa ciki. A hankali ta ji wani abu gaba ɗaya ya shiga jikinta, ta rufe ido. Ya gane yadda ta jin, ya yi ɗan murmushi ya zagayo ɗaya kunnen nata ya ce, na ce wa Din, abu na ƙarshe ni mutum ne mai ƙyanƙyami wanda ba lallai ka gane shi daga ido ba. Na ce Din, ka san duk macen da za ta baka kanta a banza to duk yanda kuke da ita wata rana za ta iya ba wani. Me yiwuwa ba kai ka fara da ita ba. Idan kuwa kai ka fara amfani da ita to wata rana duk yadda kuke a bayan idonka sai wani yayi da ita. To wannan ya sa ba zan iya neman mata ba, wani ya gama cukurkuɗa ta a can ni ma a zo gurina. Kai, I can't. That means kenan muddin na yi amfani da mace a wannan lokacin ina tunanin duk abin da ke jikin wani can da ta haɗu da shi ni ma ya shiga jikina. Don haka nake ganin idan na yi zina neman mata na saba ubangijina, na ci amanar mahaifina sannan na cutar da rayuwata. Amma duk da haka na san ubangijina shi zai tsara min rayuwata. Ina kallon Din, jikinsa ya yi sanyi a fuskarsa, na gane ya amince da abin da ya ji daga bakina. Da daɗa sarewa da al'amarin Sarah Jack domin wani rikici da ta samin a lokacin mun shiga shekara ta 3 wanda a lokacin tuni 'yan yaɗinmu na Architects Department sun fita. Sarah Jack ta sani a ɗaki tana yi min kuka wai dole sai dai mu je mu sami wani mai irin addinin namu ya ɗaura mana aure. Idan ya so idan mun ƙarasa karatu sai mu taho Najeriya tare. Na rasa yadda zan yi da Sarah a wannan lokacin domin dai Sarah ba mai jin lallashi ba ce. Din ne ya raba wannan rikicin a wannan lokacin da ƙyar ya lallaɓa ta ta bar ɗakin da cewa shi zai min magana da kansa. Din bai tayar min da maganar ba saboda kowa ya san halin kowa, amma ni a ranar ban yi wani bacci sosai ba saboda tunanin abin da Sarah Jack ke so. Wallahi Samiha, har cikin zuciyata ban taɓa jin ina son Sarah ba, amma zuwa lokacin ina ganin zan iya tausaya in aure ta saboda ni ma ban san yadda tawa rayuwar za ta zo min ba. To amma me, yaya zan fuskanci iyayena cewa zan auro musu baturiya in kawo ta inda suke. Sarah Jack baturiya ce sosai wanda hatta gashin kanta ja ne, saɓanin na da nifa da kika gani mai ratsin baki. Sarah Jack bata san wani abu ɗan kwali ko mayafi ko hijab ba balle a gangaro kan zani ko kuma doguwar riga. Sannan Sarah Jack na da wani irin hali na daban wanda ina ganin ko mahaifinta ba zai fi ni sanin wannan halin nata ba. Sarah Jack na da tsayewar zuciya sosai, sai ka ce wata namiji. Babu tsoro ko shakka ko kaɗan a cikin zuciyarta. Tana da kafiya da naci akan abin da ta saka wa ranta. Ina ganin wannan ne yasa tun da ta kafa ranta tana suna daidai da minti ɗaya bata taɓa canja ra'ayi ba. Ni kam wani lokacin har abin ya dinka bani tsoro, amma ina dannewa ina ƙwarar raina ne a matsayina na namiji. Domin idan kika ga irin bautar da take mana da kuɗinta ko 'ya'yan wani shugaban ƙasa sai haka. Da wasa idan ta ji an ce an gan na tsaya da wata mace kuwa a ranar sai kaina ya yi min ciwo saboda kukan da za ta dinka yi min. Don haka nake ganin gaba ɗaya Sarah Jack ba tsarin rayuwata ba ce a matsayina na ɗan musulmi. Sai a washe gari Din ya same ni da batun, na fara karanto masa hujjata. Din ya katse ni ya ce duba ST, idan har kana so ka yi yadda kake so a rayuwarka to ka auri Sarah Jack. Za ta ji yadda kai daɗi wanda ba ko wani namiji ne zai sami irinsa ba. Za ta yi tattalinka tamkar jaririnta. Na harare shi na ce idan ban aure ta ba wata na aura sai in ƙin yadda nake so in sha wahala in wulaƙanta kenan ko. Yadda ya ga nayin ya sako ya ce ba abin da nake nufi ba kenan. Nufi Sarah Jack na son ka sosai da sosai wanda zai sa kai ta bauta maka ta mai da kai ko jinjirinta sai haka. Na kalle shi da yadda yake magana ya sa na sassauto, ni ma na yi masa kamar yadda ya yi ɗin na ce,
Din yaya zan yi in yi aure ba tare da sanin iyayena ba. Din iyaye wasu abu ne fa a rayuwa. Din kana dai kallo yadda dadi yake yi mana idan ya zo, amma kai tsaye ya ji na yi aure, na auri baturiya wadda ba a kabilarsu ba, a ganin ka za su yi fushi ko ba za su yi ba. Bayan duk da ɗawainiyarsu ce ta kawo ni ƙasar da na haɗu da Siraja. Na dubi Din yana girgiza kai, na ce sannan duk ba wannan ba, addinin da nake yi daban, wanda Siraja take yi daban fa. A nan Din ya ce to ai Sera da bakinta ta ce min muddin za ka aure ta za ta musulunta. Na ce Din, a ganin ka ba Sera za ta musulunta ne kawai don cimma abin da take so, amma muddin na aure ta muka haihu ba shi kenan ba, ko kuma kana ganin tsayewar ranta zai bar ta yi abin da addinin nawa ya ce. Din ta ko ina babu sauki ba. Wani abu da na lura da shi ranar da ta matsa min mu je mu gaishe da dad ɗinta, wani irin kallo da dad ɗinta yake dinka yi mini ko kaɗan baya bari ta gani. Na lura shi kansa yana shakkar yar tasa. Last week kuma har nan aka zo nema na, ina fita na tarar da mutane biyu daga ɓangaren dad ɗinta sun zo a sarrance wai su yi min gargaɗi akan ita Siraja. Ka san ko da yaushe tana tare da ni, sai a lokacin an ga shiga ta ɗaki ne kaɗai aka tare ni saboda ba ta. Amma ni duk wannan ko kaɗan bai dame ni ba, illa yanzu ni ko bai ya ishe ni na ƙaguna gama school ɗin kwata-kwata wallahi. Din ya kalle shi sosai a hankali ya ce ka damu ka gama karatu mu rabu da juna ko? Na kalli Din cikin karaya ya yi magana. Na matso na riƙe hannunsa na ce Din, dole ne in muka gama karatu za mu rabu mana, amma wallahi har cikin raina ina son zama da kai. Din, na san kai masoyi ne, na sha auna ka da dama. Din ya katse shi ya ce wallahi son da nake maka ba aka yi min shi ST. Karatun da nake yi don kai nake yin sa, domin idan na koma Lagos babu komai a cikinta sai rikici. Ta haka ba na son a yi zancen za mu gama karatunmu. Na sake riƙe hannunsa na ce Din, in Allah ya so muna tare ba za mu rabu ba. Na san ƙaunar da muke yi wa juna daga Ubangiji ce, don haka ina jin ko bayan mun gama ba zan iya yin wata ba tare da kai ba, domin ka ɗebe min kewar yaya namiji ko kuma ƙani namiji. Ina jin ka har jini na san dadi zai amince ya ɗauke ka aiki, sai ka dawo gidanmu cikin family ɗinmu, komai namu ya sake zama ɗaya. Muka riƙe hannun juna sosai akan haka, tare da alƙawarruka da dama. Can na saki hannun Din na kalli fuskarsa, ina nuna shi da ɗan yatsa ina dariya na ce sai dai Din, ina tsoronka Din. Din, ƙannena duka mata ne, gashi komin daren daɗewa zan auri mace. Din shi ma ya yi saki dariya ya ce idan ya gane abin da nake nufi, ya ce na san ka fa ST, na san ka sosai, na san halinka sama da yunwar ciki na fahimci yanayin family ɗinku a wurinka, don haka in dai zan iya yin wani abu da jininka to zan iya yi da uwar da ta kawo ni duniya. Yana girgiza kai ya ce wannan haka yake, mace kuwa ko ka aure ta ka saki to na haramta wa kaina ita, ka tabbatar macen ma ba kowace ce ake iya tunkara ba. Muka sake tafa ni da Din, muka ƙara kusanci sosai da Din. Samir ya kalli Samiha, ta yi lamfo a ƙirjinsa tana ji, ya yi murmushi ya ce amma a yanzu a haka mace ta raba mu da Din, ba ma tare, ban san inda Din yake ba. Ya rufe idonsa ya ce na san kuma duk inda yake ina cikin ransa kamar yadda ni ma ya ƙi wuce min a rai. Kwatsam wata rana sai ga mami da su Cina sun zo gani na a Oxford. Gashi a ranar Din baya nan, na rasa inda ya tafi. Na so kwarai mami na ta gan shi, wanda a lokacin ko kwana ɗaya za su yi a Oxford za su wuce. Na ji daɗin ganin su sosai, na sake cikin 'yan uwana da mami na. Mami ta dinka yabawa da wannan girman da ta ga na ƙara sosai. Tunda muka rubu don ba na zuwa hutu sosai gida saboda yanayin karatuna, sai dai idan dadi ya zo ya koma musu da labari na. Ni kuwa dariya na dinka yi mata. A wannan lokacin su Tina sun ƙare karatunsu na secondary, suna shirin shiga jami'a. Da za mu rabu da su mami tamkar na bi su na dinka ji. Na ce su jira in je hostel in kawo musu hotunan mu da muka yi da Din su tafi da shi. Da hanzari na tafi in kawo, amma me ina dawowa kafin na ƙaraso na hangi sai da Jack a cikinsu
da hanzari na sami wata kwana na shiga na ɓuya, sai da na saisaita kaina da kyau sannan na fito na taho a hankali. Duk jikina ya sanyi, ban san yadda aka yi ta je ba. Na ƙarasa gurin jikina a sanyaye, amma na san yadda na yi na ratsa ta bayan Sarah Jack a hankali na raɗa mata don touch me, kar ki taɓa ni. Ba tare da kowa ya gane abin da na yi ba, sai ita da na yi wa magana. Don na san idan akwai wani abun salon runguma da kiss to yanzu ne Sarah Jack za ta fara shi, a yadda na ga tana zumuɗi. Gargaɗin da na yi mata haɗi da yadda ta ga fuskata ya sa ta kiyaye. Ni kuwa idona a kan fuskar mami don gane abin da zuwan Sarah Jack ya haifar. Bata nuna min komai ba, amma ni na san mami tun ban kai haka ba. A kallon da ta dinka yi min na gane akwai tuhuma a ciki. Ashe tun ma na kafin na ƙaraso Sarah Jack ta yi introducing ɗin kanta a matsayinta na girlfriend ɗina, har ma za mu yi aure tare. Amma ni duk ban san haka ba. Sai bayan da za su tafi ne Kamila ke tambaya ta wai da gaske. Takaici ma ya sa na kasa ba ta amsa don ban san iya abin da ta faɗa musu ba. Raina duk ya ɓaci da Sarah Jack saboda na san mami ta tafi zuciyarta da zargi kala-kala. Kuma masu sauraro, a nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Maidala ta rubuta.